Kai. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Yawa sannin ka dai. Allah na zo neman taimako ne. To Allah ya sa za mu iya. Gobara nake so ku kashe mu. Okay. Wallahi da yake gobarar nan wutan nan ya tashi sosai. Subhanallah. Da Allah ku taimake ni ku kashe mun gobarar nan. To. Ka gane? Wace irin gobara ce? Wallahi gobarar nan tun da na yi sau. What? A ke side middle, a side middle nan. Da Allah ya taimake ni a kashe mu. Duk wanda ya su da. Ka gane irin. Kai! Tsaya, kwanta. Ka haɗa da fuska na. Malam gobaran ya mutu? Wallahi ya kusa. Ya mutu? Gobara ya mutu? Ya A tsara, a kare.